ya kamata. Babu shakka al'umman gundumar ƙananan hukumomin zangon Kataf da Jaba a kudancin jihar Kaduna za su samu damar bunƙasa harkokin noma da kasuwancinsu a yayin da mai wakilcinsu a majalisar wakilai ta ƙasa Amos Gwamna Magaji ya yi alkawarin jagorancin matakan kafa dokokin da za su taimaka wurin haɓaka aikin gona a gundumar. Honorable Gwamna ya ce dokokin in an kafa za su inganta harkokin noman abincin sayarwa kamar cittan kasa wanda aka fi sani 'yan gundumar da shi. Za mu roki abokan aikinmu su taimaka mana domin mu samu damar kafa wayannan dokokin saboda amfanin gona kamar jinja wato cittan kasa zai samu inganci sosai a kasuwa. In an yi haka mutane za su samu kuɗi sosai. Za ka ga yadda mutane suna gina gidajen sama a cikin kauyuka saboda sun zama masu kuɗi in an kafa wayannan dokokin. Honorable Gwamna ya yi kira ga matasan gundumar da Najeriya kewaya su yi amfani da damar harkokin kasuwanci da noma tunda gwamnatin ƙasa ba za ta iya ba dukansu aiki ba. In yanzu nan kana gyaran takalmi ne ka sa zuciyanka duka ya zan iya gyaran takalma fiye da wanda na gyara jiya. Akwai wuta suna zuwa yanzu nan ya suwa za su aje ana doka aje Kaduna ana samun welda a'a. Yanzu nan ma mutane suna zuwa daga birni suna gini, so a ana koya kamar ana su POP nan ana laying tiles. Komi yaya in ka yi shi da kyau mutum ba zai fito Abuja ba ya kawo wanda zai mishi gyaran tiles a nan. In akwai dan gida wanda ya iya da kyau za iya ɗauke shi yayi aikin nan. Duk sana'ar da mun sa kan kawunan mu dai mu sa zuciyar mu yi shi da kuzari mu gan cewa ba wanda ya fi mu a aikin. Ta wurin haka za mu gan cewa ba za mu rasa aikin yi ba, kuma ba mu rasa aikin yi ba ba za mu rasa kuɗi ba. Gundumar zangon Kataf da Jaba tana cikin manyan gundumomin da ke jihar Kaduna. Kabo Shoba Gudu ke da rahoto wa Hausa News 24.